أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka wato mai nasara alfalaki TV muna yi wa kowa barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi Allah ubangiji ya biya mana dukkanin abin da yafi karfin mu Allah ya yi ya mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a masu sauraren mu abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci na yau shine sirrin suratul waqi'a na samun manyan kudade cikin yardan Allah insha Allah tabaraka wa ta'ala idan kana harka kasuwanci ko kana harka kwangila ko kana sana'ar hannu kana so ka samu kuɗaɗe masu yawa dan Allah ka yi kokari ka aikata wannan sirrin ba shi da wuya sosai idan ka sa ranka za ka yi insha Allah amma ba tare da mata lokaci ba kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake ina waɗanda suke son bincika taurarin su insha Allah tabaraka wataala zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani yadda tsare-tsare mu yake abinda muka bincika game da taurari wato sana'an da yafi dace da kai kayi ko aiki da yafi dace da kai dan samun nasara a tsakanin kankanin lokaci kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa da sadakokinka kuma da irin addu'o'in da taurarin ka ya kamace shi insha Allah za mu yi maka bayani a kai duk waɗannan abubuwa da yardan Allah kuma duk abin da ya shafi musharaka na aure waye ya kamata ina aura ko waye ya kamata ka aura ko waye ya kamata ka aura insha Allah za a yi bayani a kai wannan idan kana da bukata za ka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki wato masalan makaranta na ilimin falakiyya insha Allahu muna da ajujuwa guda biyu na falaki kuma muna da aji guda ɗaya na hisabil falakiyya idan kana da bukata za ka iya tuntube mu a nan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani yadda tsare-tsare mu yake insha Allah tabaraka wa ta'ala a makarantar namu wannan ajujuwa guda biyu idan ka fara tun daga farko har karshe insha Allah zaka fahimta duk abin da ilimin falaki ya kumsa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala kuma akwai na hisabin falaki wato hisabin falaki shine makaranta hisabi wato calculation wanda yake fasar ainihin falakin Allah ban ya samu dace kuma kare a manta in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka dan Allah kada a manta a yi mana subscribe a danna mana karawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka a yi mana like a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka yadda ake yin wannan aikin shine kamar haka wannan aikin na suratul waqi'a ana yin shi ne da dare zaka iya yin shi daren alhamis ko daren ranar litinin wato daren alhamis shine wato ranar laraba da dare kuma in dai daren litinin kake so ka yi ranar lahadi da dare abinda ya fara da dare har asuba shine daren wato litinin idan zaka yi nafila raka biyu ka samu turare mai kamshi ka shafa sai ka yi nafila raka biyu bayan fatiha zaka iya karanta abinda ya sawaka idan ka yi sallama sai ka fara karanta suratul waqi'a daga farko bismillahir rahmanir rahim idza waqa'atil waqi'a laysa al waqi'atu kadba na'am idan ka je gurin da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ashabul yamin sai ka maimaita shi sau 1000 ina fatan gane idan ka je wato fi sidirin mahdud shi ma za ka maimaita shi sau 1000 wa talihim mamdud shi ma za ka maimaita shi sau 1000 wa ma'in maskube shi ma za ka maimaita shi sau 1000 wa fakihatin kathira shi ma za ka maimaita shi sau 1000 wato sannan la maqtu'atin wa la mamnu'a shi ma za ka maimaita shi sau 1000 wa furshin marfu'a shi ma za ka maimaita shi sau 1000 ina fatan gane duk waɗannan duk ayoyin da muka faɗan nan duk
su kadai ne zaka maimaita su 1000. Idan ka gama sai ka ci gaba da yi suratul waqi'a har zuwa karshe. Idan ka gama shi kenan sai ka daga hannu sai ka yi addu'a. Washe gari da safe kenan sai ka je ka samu wato abun da yake da zafi ko kosai mai zafi ko waina mai zafi sai ka yi sadaka da shi ga yara. Insha Allah za ka yi farin ciki. Wannan sirrin mujarrabu ne na suratul waqi'a. Allah ban ya samu dace kuma ya karba mana. Duk wanda ya yi wannan aikin Allah uban ya sa masa ijaba a cikinsa, ya sa shi a cikin farin ciki albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye. Idan ka saka a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mu dace kuma ya karba mana addu'o'in mu, ya sa mana ijaba a cikin harkokin mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.